Cikakken bidiyon dukan da Baba Ari yawa malamin makarantar ‘yarsa ta Islamiyya a Ƙofar Nasarawa. Yanzu za mu kawo maka bidiyon yadda ya dake ta a wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin mu kai ka ga wannan lamari, muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka kula mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa, domin taka shine zaka dinga samun videos ɗinmu a koda yaushe da zarar mun dauka. Godiya da kuke yi mai sauraro. To mai sauraro, kamar yadda ka sani ana ta batutuwa akan wai Baba Ari ya daki wata malaman makaranta. Ya ne ko ba gaskiya bane? To wannan fa gaskiya ne, domin kuwa ya je har makaranta ya lakaɗi malaman makarantar yarsa. To ka san me dalili? Wai domin ta daki yarsa a hannunta ya farfashe, ta je gida ita kuma tana kuka ta gaya wa mahaifinta. Shi kuma ya ga ba zai iya jura ba, shi ne ya taho da ita makarantar ya ga wace ce ta dake ta. Hakan ne yasa suka fara kace na ce da malamar. Dalilin haka kuma har ta kai ga ya dake ta ya dinga taka kanta a ƙasa, wanda wannan malama fa ta sha wahala. Idan muka nuna ma hotunan ta yadda ta yi, za ka yi kanka ka tantance wahalar da ta sha mai sauraro. Mun kuwa mai sauraro, da aka zo kan wannan malama ana raba su, ita malama ta kai ga ta kana, amma shi kuma sai huci yake yana cewa wai wallahi kaɗan ma ta gani, wai idan ta ci gaba da yi mata irin wannan abin zai mata ma abin da ya fi wannan. To shi dai wannan shahararren dan barkwanci tsoho ne a masana'anta ta Kannywood, wanda har yanzu babu wanda yake buga role ɗinsa a masana'anta ta Kannywood. Ba a yi tunanin zai aikata wannan abu ba, amma kuma sai gashi ya aikata. Don haka waɗansu suke ta kace na ce akan cewar wai ya fi kowa son ya ne. Su so nawa ana dukan 'ya'yansu ba su ce wani abu ba, sai shi dan an daki yarsa hannu, mu an sha dukan 'yanmu ma a jiki, haka waɗansu suke faɗa. To amma shi kuma wai ya je ya ɗau mataki. Amma shi kuma ta ɓangarensa ya yi biris, ko kuma in ce ya yi ko in kula da wannan lamari, domin shi bai yi wani martani ko wani ƙarin bayani a kai ba. Ya dai rabu da waɗanda suke kace na wanda ya ce wa yanzu bai fito ya buɗe baki ya yi magana akan wannan lamarin da ake tuhumarsa. Amma sai dai in an tabbatar da ya jibgi malaman makarantar yar tasa, waɗanda wasu daga cikin mata malaman Islamiyya su ma sun fito sun yi bidiyo akan wannan abin da ya yi bai dace ba. To amma shi kuma har yanzu bai yi wani martani a kai ba, domin kuwa shi kenan yana nuna ya dake ta ya dake banza. Amma wannan gaskiya bai kamata ba, domin malaman Islamiyya fa ya kamata a dinga girmama su. Dan amma ba zai iya zuwa ya yi wa malaman boko ba, domin su ana ganin mutuncin karatunsu, amma kuma karatun Islamiyya mu a gurinmu ya fi na boko. Wannan shine gaskiyar bayani a mai sauraro a takaice. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke. Kada ka manta da sunan tashar nan tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Mun gode.